Yanzu baba maganar da ake yi yanzu a Kano, idan mutum ya kawo lefe da waɗanda suka kawo da waɗanda suka karɓa duk sai sun shekara guda a gidan prison. An soke lefe kuma ni wallahi ba zan yi aure ba lefe ba. Gaskiya ba zan lamunta ba. Wai ma ga 70,000 kenan ko baba? Sai na ga da mu turo mu ce a bamu kayan mu ba mu kyauta ba. Shine muka ce muka zauna da ni da iyayena muka shawara muka ga ya kamata wannan kuɗin 70,000 da aka kawo muku ku bar shi a matsayin sadaki. Baba ina wuni. An wuni lafiya. Baba yau su Inusa fa su kale ki. To, da yamman nan? Da yamman nan ya ce za su kale ki. To, masha Allah, masha Allah. Amma baba fa gaskiya fa ni ina da sharaɗi. To, Asma'u, me sharaɗin naki? Gaskiya baba ni komai dozin nake son a saka mu. Dozin? Ni baba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina jin ki. Baba gaskiya komai dozin nake so. Dozin fa kika ce? Wallahi baba. Gaskiya baba tun da maza ne aka ci su kayan idan an ka kayan jaka dozin, takalmi, mayafi. Komai ni dozin gaskiya baba nake so. Asma'u, ke ko kina da hankali da tunani? Dozin fa kika ce komai dozin, kina nufin hatta jagira ma komai ita ma dozin? Gaskiya baba ni na faɗa mai in dai ba akwati shi da ya saka ba kuma komai dozin yanda nake so. Gaskiya baba ni komai dozin nake so. What? Ba kya duba gidanku ke? Ki ji tsoron Allah Asma'u. Ya za ki ce sai an kawo miki kaya dozin ni da nake so na aurar da ke na huta Asma'u ba kya ganin kannan ki garda. Ki ji tsoron Allah. Gaskiya baba na faɗa mai in ma dai bai kawo komai dozin din nan ba sai dai a kai mai wata gidansa ba dai ni ba har ga Allah ba. Wallahi wallahi rasu da yarinyar zamani. Asma'u. La ilaha illallah na banu ni malan tsalaha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. La'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jannati wan nas. Bismillahir rahmanir rahim. La'udzu birabbil falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha min sharri naffasati bil 'uqad min sharri naffasati bil 'uqad. Bismillahir rahmanir rahim. Wa alaikum assalam wa alaikum assalam. Barkan ku da zuwa. Barkan ku a baki mukai. Bismillahir rahmanir rahim. Sannan ku da zuwa, sannan ku da zuwa, sannan ku da zuwa. Sannan ku da zuwa, sannan ku da zuwa. Sannan ku da zuwa, sannan ku da zuwa. Dai kun zo kun same ni ina dan bismillahir rahmanir rahim. Sannan ku da zuwa, sannan ku da zuwa, sannan ku da zuwa. Sannan ku da zuwa. Assalamu alaikum. Bismillahir rahmanir rahim. Lafiya kalau. Al'amura lafiya kalau wallahi. Lafiya kalau. Wakilan Inusa ne. Auto. Wallahi mun zo akan maganar lefe. Kuma yau aka yi za a kawo wannan kaya. Wannan magana janu. Sai dai ka gama mu kadai ba tare da lefen ba. To yaro ya zo ya sa mu da wata magana akan maganar shi kayan lefen. Maganar da ya zo ya same mu da ita ce cewar shugabanni sun sa doka akan maganar kai lefi. Yanzu lefe an sauke. Subhanallahi. Ba maganar lefe. An daina lefe. Subhanallahi. Maganar lefe yanzu babu ita to shine na ce to bari mu zo mu same ka mu yi maganar da kai. Mu ma lefen da mun shirya za mu kawo amma yanzu mun fasa. Subhanallahi. To bari in kira Asma'u. Asma'u. Zo nan. Ina yin ku. Lafiya kalau. Kalau yarinya. An yi lafiya. Kina da labarin da magana su baban Inusa suka zo mana da shi? A'a wallahi baba. Baki da labari. Duk abin nan da ya kara da gari ko kuna midiyan nan amma kice baki sani ba. Wallahi baba. To sun zo suna maganar akan an soke lefe. An soke lefe kuma.
Kwarai ma kuwa. To ni gaskiya ba mu haka da shi ba. To dai ga su sun zo min da wannan magana. Ni yau malam Tsalha ban san ya zan yi da raina ba. Ni wallahi ba zan yi aure ba laifi ba. Inna lillahi to ku kun ji. Masha Allah. Bara mu kira shi. Hello Sayaro, salamu alaikum. Salamu alaikum. Inusa kana ina ne? To masha Allah, masha Allah. In dai kana kusa mahaifinka ya ce kai maza maza ko me kake ka bari ka zo. Muna gidan su wannan yarinya. Asma'u muna maganan nan. Kai maza maza ka zo yanzu nan. Yawo. Na ce malam Alhaya magana gona ka. Amin wa alaikum. Yaro akai da daga. Ina wuni? Awun lafiya? Lafiya ne. Lafiya kawo na ji kun kira ni? Yawwa. Akan maganar da ka zo min da ita. Na'am. Na zo na samu shi malam Tsalha. Wanda mun yi magana da shi ya ce fa shi ba su samu labari. Shine sa na ce kawunka ya kira ka. A yi magana da kai sai ta baki ka kai da ka zo ka mayar da wannan magana. Baba kana nufin ka ce baka samu labarin an soke lefe a Kano ba? To baba an soke lefe. Yawwa. Ke na ga na siya miki waya. Kina shiga TikTok, kina shiga WhatsApp, kina shiga Instagram, kina shiga Twitter, kina shiga duk wata social media su Facebook duk ba inda ba kya shiga har faɗa min kike yi. Amma ki ce ba ki da labarin an soke lefe a Kano. To yanzu baba maganar da ake yi yanzu a Kano, idan mutum ya kawo lefe da waɗanda suka kawo da waɗanda suka karɓa duk sai sun shekara guda a gidan prison. Subhanallahi. Ƙwarai kuwa. Malam Tsalha magana laifi ba magana Gaskiya mu ba za mu Sannan kawo abin da laifi yake ba. faruwa baba, har da irin wannan kuɗin na ka gani muna so da kuɗin aure ɗin nan da ake kawowa duk an haramta. Doka ne yanzu. Don haka ni abin da ya sa na turo magabata na baba. Tun da kaga an kawo naira 20,000 ta farko irin ganin cin hancin iyayen nan da ake cewa ko baba? Cin hancin iyaye. Mun kawo 20,000. Sannan an kawo 50,000 kuɗin aure daga baya. Kaga 70,000 kenan ko baba? Sai na ga da mu turo mu ce a ba mu kayan mu. Ba mu kyauta ba. Shine muka ce muka zauna da ni da iyayena muka shawara. Muka ga ya kamata wannan kuɗin 70,000 da aka kawo muku ku bar shi a matsayin sadaki. A'a wannan ba zai yi ba. ba za a yi haka ba malam. To abinda yaro ya zo da shi shi za a yi. Kunja. Ni gaskiya ni ban yadda ba. Gaskiya ba zan lamunta ba. Lamunta ɗaya zan bayar. Sai dai in shi wannan yaron naku zai mata kayan kicin da kayan ɗaki. Shi ne kawai zan yarda da an soke lefe. Mata kayan ɗaki? Ni na haife ta? Ni na haife ta zama mata kayan ɗaki? Alƙur'an ba a isa ba. Wallahi ba a isa ba ba.